ta yaya scammers suke yin fake alert? Well, akwai hanyoyi daban-daban wanda scammers ke amfani da su wajen yin fake alert. Hanya na farko shine pending transaction. Za su yi amfani da wasu application ɗin sai su sa number wayarka da komai da komai sai su tura maka kuɗin. Ka gane, sai su nuna maka cewa gashi nan na tura maka. But application ɗin nan ba original application ɗin banki bane ba, kun fahimta? Wani application ne fake suka samu dai haka da sauransu. Hanya na biyu kuma za su zo su ce maka suna sauri ka ba su kuɗin waye cikin sauri suke, so da ka ba su kawai sun tafi shikenan. Na uku kuma suna editing ɗin wani maybe PDF haka kamar na transaction ɗin ko wani photo sai su nuna maka su ce gashi nan waye mun tura maka. Na huɗu kuma spoofing attack. Za su yi amfani da code ɗin wani banki sai su turo maka message. Kai za ka ga message ɗin kamar ya taho daga banki ne, but ba daga banki ya taho ba, daga su ne. Amma yanzu misali GT Bank za ka ga 737 ne ko suke turo message. Za su iya amfani da wannan 737 number ɗin sai su turo maka message ta nan baka cewa ga transaction nan, ga kuɗi nan sun shiga, haka da sauransu. Okay, so na biyar kuma za su turo maka maybe message ne ko kuma email wanda zaka kamar daga banki ne, kamar da yace kuka ga na hudun na haka spoofing, so kamar haka ne, but shi kuma wannan number waya ka za su samu ko kuma email naka sai su tura maka message cewa gashi nan kuɗi ya shiga waye dai haka da sauransu. So next time in wani ya tura muku kuɗi, ku tsaya ku diba sosai. Okay, so Allah taimaka.